sha matsayi fadimar ma'aiki ya batula uwar iyaye gun matsayi kauni na kasanki sha matsayi fadimar ma'aiki ya batula uwar iyaye gun matsayi kauni na kasanki sha matsayi fadimar ma'aiki ya batula uwar iyaye gun matsayi kauni na kasanki Rabu dafan awon ga aiki na sama karnai karo da rauni don busa a cikin halarar faɗi mana tura babu mai rike ni ya ilahi ka ban basira da fahimta don isar ma'aiki assalatu suma salamu alaika salatin da ba irinsa rabbana karnin ka tsira ga wanda kai ka daga martabarsa alihi rabbana asasu wa'anda su ne aka fadarsa su kadai ne abun nufinsa da kai Allah ziljalali sarki gaisuwa gun imam ali abin nema gun uba da kaka maganin mujirmai imamu kai ka iya kai kake iyaka duka mekinka ya fito ne daga mahaifa irin ta jaka kuma ba ni na ce hakan ba hadisi ne daga gurin ma'aiki haske bi ta kuwa ke taurari ne cikin mutane ya sahaban da ba irinsu a duk sahabbai bare hakan ne sannan a cikin alaye su ne wabuna ana shiri ne daga Allah Imam Hassan da Hussein ɗaya ne gurin ma'aiki uzuri in zani gidan shugaba ta goba nake shigowa sai na bace kofar shiga gidan Zahra har wajen fitowa ita ta sadar da ni da Fadima wanda ya gane ta bai rasawa ya akila a ƙara bani kulawa don yan uwa a gunki sanda izini ya samu babu abin da ya cancanta banda bege a gidan ummina batula mama mai kau da zarge-zarge assalamun alaiki siddiqa yau na tashi babu waige ke kadai ni nake wa bege da ɗaha 'ya'yanki sai mijinki na tsaya nai tafakkuri da tunani yaya ake ya baki in na kamo gabar zaren sai ya warware duka cikin faɗinki sai na koma ta can na dawo ta nan a ce babu mai iyaki dan abin da ilahu ya hore mun bari in tattara akanki Fadima ce ta ransu koma da ke tsakaninmu da magagi karka ruɗe ita ce jakshin ɗin haɗa Allah da annabi ji kaga ta zagaye gaba ɗaya miyar ku in ba ta babu magi Fadima ya akai muke rikicewa in mun jiyo faɗinki Kibla ce ga masu sallah da Fadima Rabbu zai amince in ka gama bauta ta yarda da ita to fakar kamance kai a banza ilahu ma haushinka yake ji akwai kwatance in ta yarda da kai Allah ya yarda da kai yar gidan saraki ni fa girman ki haura insiya ya fara kai ni ƙarshe dan abun ya wuce ƙasan halara ya kai can saman ta yaushe tun ma'aiki yana amo rabu ma ya fara kubar hasashe fassarar wani sa'ana
wani sa'a kumta kuma da ɗaki. Rabu ya ce ku zo da matanku da Batula aka yi fitowa, nan gurin kai yake fashewa, bari na yi gum kar na ke faɗowa. Tun ina mamaki Fadima yanzu kawai sai nake tunawa, tun da ke ce ba da a Rasulallah ba a tantama a kanki. Duk isa duk cikar mukami na Fadima ya wuce sanin shi, wanda ke gwada Fadima da su Maryam kalubale akan shi. Kyala Maryam ko Imrana mahaifin Maryam tarar shi, kai ka ɗau an biya uta sha kansu ka kaf in ka cire ma'aiki. Sha matsayi Fadimar ma'aiki. Shi fa girma inda ya kai Allah shi ne yake faɗin shi, wa ya kai Fadima uba duba dai amsar ka babu gashi, wa ya kai ta uwa nan ma ba ta yaya girman ta za ka san shi. Ya'ya da miji tsarki nasaba ya zara uba irinki. Tafakkuri ya ƙare sanda ma'aiki ke girmama ki mama, kuma can na ga annabi ya ce da ke diyata ana hakan ma, bai gushe ba yana ta faɗarki, kwatsam aka ji ya kira ki mama. Ka ya ba tara mutane kowa nan yayi shiru da baki. Uwa kake ji a annabawa da mursalai an yi mai hakan ne, an yi aurenta a fadar Allah ne, ikiwaniya akai ne, ko iya nan ya cika gane, Azahra ta wuce gwaji ne, kai baradar na barkunan uzuri a yabo na taka birki. Sannu tauraruwar halittu, Fadima sannu Zahra bintu, garkuwa fitilar matattu, ni da ke Zahra na amuntu. Ya uwa ba uwa irinta, wata Allah yake faɗinta, annabi ma yake yabata, wata girman tabarta, ɗaukakar rabu ɗaukakarta, ambatar rabu na faɗinta, shugaba na jiran zuwanta, ita ce babu ya samanta. Waya je waya kai kinana, sannu tsokar jikin nabina, wata Allah yake wa ƙauna. Fadima sannu nana, ni fa ke ce farin ciki na, Zahra ke ce kaɗai shirina, Umma ke ce fa lafiya na, babu kowa cikin shirina. Sai uwa makurar gurewa, ya Batula cikar cikowa, ke ake fara girmamawa, kana sai ai tabawa kowa. Assalamu alaiki mama, assalamu alaiki mama, assalamu alaiki mama, assalamu alaiki mama.